Sunanka? Dahiru. Na gaskiya. Dahiruwa. Sunan babana kenan. Dahiru Muhammadu. To. Yanzu kuma da wannan suna kake amfani? Wani. A mazaunin ka na mace. Da Sirayya. Sirayya. Amma Sirayya kin san kin cuci mutane ko? Garanti sai dai a yafe mu. Yanzu me makomar matakin da za a dauka akan ki da kika yi wannan uzura? Da idai ai namiji ne. Da kika ko da kai? Da nai dai. Kai a mazaunin ka nawa? Ni a mazaunin na Dahiru. To wani mataki kake ganin Dahiru yanzu za a dauka akan ka? Kuma wanne zan dai roƙa a yafe mun zan dai roƙi Alhaji Ali ya yafe mun duk abin da na masa. Amma kai ba dan arziki bane Dahiru. Gaskiya ba laifi. Duk danginka kuma babu wanda isan ka da wannan ɗabi'a he da ka zo ƙasar Kano. Su can gidan babanmu. Su abin da yasa suka ƙi su riƙe ni suna ga mamana ba musulmiya ba ce ba. Yasa ba su riƙe ni ba. Nan kuma dangin mamana su ma suna ga ai ba fulatani ne ta za su ɗauke ni su riƙe ni. Dama an hana ta ma ta yi aure kawai dai ita ma kaddara ce sa ta yi aure. Amma an yi katta ta ƙi yadda ta yi. Ka zo kuma kai zan ka ɓata rayuwa al'umma. Matasa daga ja hankalinsa da zumma kai mace. To na rasa ina zan saka rayuwata. Duk inda na je ni. Yanzu mamanka ta san baka gida? Mamana kai ba ta sani ba. Kawai da kai a cikin na wani ma akan cewa ba a rike ni a gidan ba. Ita tunanin ta suna rike da ni. To can din wanda ta san a tunanin ta suna rike da kai. Babu wanda ka kinkisawa zaka yi wannan haka? Babu wanda isan ka taho? Amma ka ci amana babarka. Amma ka ci mutuncin babarka. Ka ci amana. Ka ci zarafin ta tunda ita bata kasa. Kana yaro da me zai hana da aka kasa rike kan a can gidan baban naka ka dauka ka tafi can kai gidan baban ta. Ban inda take ba. Baka san inda uwa ta ka ta yi aure ba? Wallahi ban sani ba. Wallahi ban san inda ta yi aure ba. Kuma ita ma ta yi auren ma bata ma san iyayenta su ba. Bata san mamarta ta rasu saura babanta ne kawai a gida. Yanzu baka da number wani wanda za a kira a can gidan naku? Wallahi ba ni da ni. Dangin uwanka ko dangin ubanka baka da number kuwa? A ina ake ma fulawa? A ina ake ma fulawa? Wani gida ne da ni nan. Wani gidan ina ne? A nan garin ne? Ka je ka yi lalle. Kafa da hannu. Kai ga ka cikakken dan iska. Ka zo kake zaune da mutumin kirki wanda kake karkashin sa a zaune mutumin arziki yake baka ci yake baka sha yake kula da kai. Amma ka cuce shi. Kai. Ka zalunce shi. Ko za mu barka sai mun hora ka. Dole. Inda ba za ka ƙara yin irin wannan ba. Ko za mu barka sai mun hora ka. Ba zan ƙara ba. Sai amma hukunci. Kuma dama ni ko a yanzu ma ina da niyyar tafiya dama. Daman ka hajjinin jikinka haka za ta kasance kenan ko? To Allah ya tona maka. Daman ka hajjinin jikinka haka tabbas Allah zai tona mu asiri saboda abin da nake yi ba daidai bane ba ni ma kaina na san kaddara ce. Ka san ba daidai kake wannan uzurin ba. Garanti. To a ina ka samu wayannan kayayyakin na mata haka? Duk anan din ne na same shi. A nan garin? Wani ba. Duk anan garin. Wannan anan aka baka su? Buɗa mu gani. Baka su aka yi? Ba shi ne buɗa mu gani da kansa. Baka su aka yi? Wannan siyasa ne. Wannan na ɗan gidan ne. Haka ne. Baka suka yi? Wannan ba ni aka yi. Wannan ma haka. Wannan ma haka. Wannan wando na ne na sa. Wannan rigata ce. Wannan ma rigata ce. Wannan hijabin fa? Shi ma haka ba ni aka yi. Waye ibaka? Waye ibaka? Wadil aka ba ni. Wayancan ɗin? To ai kayan ware wani kace na 'yan gidan ne. Wanne ne na 'yan gidan? Wannan a wadil aka ba ni. Ita waccan birejiya fa? Wannan ma shi ma a gidan nan ɗin ne na sami. Hakan nan. Wannan su aka baka audin? Wanne ne na 'yan gidan? Wannan haka. Na 'yan gidan? Hakan nan ba. Baka suka yi ko kuma sata kai? A'a ba ni suka yi. Baka suka yi? Sun san baka da ita ne Baleziyar? Ba da ita. Kai ka roƙa? Siya ne wata ce ta kawo tallan shi na siya. Baleziyar? Su kuma wa'ancan su baka suka yi? Yan gidan ne suka ɗauka suka baka? Wannan kuma naka ne. Sannu. To yanzu ya kake so a yi da kai? Yadda nake so a yi da ni kawai a kira mu Alhaji Ali. Za a kira a roƙe shi ya yafe mun duka abin da na masa. Sannan kuma sai ka ina? Daga nan? Duka nan zan yasar da su. In ɗauki iya nawa.
amma fa sai ka sa kayanka na maza an tabbatarwa da mutanen garin nan wa'anna kai yaudara da zima kai mace ce. Ina kayan kwalliyarka? Ba da iya gidan can. Yasa